sun san da fili ne na gwamnati can baya lokacin suka saida shi, amma sai suka tashi dan zalunci suka saida ma talakawa wannan filin. Talakawa suka sa makudan kudaden su, suka yi ginonin su na shiga dan su rufa kansu mutunci. Yau rana tsaka gwamnati ya fito ya ce yana da bukatar wannan filin, akwai aikin da suke so yayi da shi dan shi ke rushe shi. To abin takaicin anan shine, abin da kuma muke so ku sani kyan Niger, wanga aikin lokacin mulkin Muhammadu Isuf, wannan lokaci ne aka saida waɗannan talakawan wannan filin. Lokacin mulkin kuma Muhammadu Isuf a can baya, Muhammadu Isuf ya taso da wannan zance na yana so ya tada mutanen da aka saida ma wannan fili, a roshe waɗannan gidajen a mallaka ma gwamnati. Kuma a can baya lokacin mulkin shi ya saida waɗannan filayen. Wannan maganar bai yi ba, abin ya kwanta. Lokacin mulkin Bazum ma an tada da wannan maganar, an so a roshe waɗannan gidajen, wannan filin a maida gwamnati shi. Wannan maganar kuma a wannan lokaci akwai mutane masu ƙarfi na cikin wannan mulki a can baya suka fito suka rurrufe maganar, suka nuna wannan wurin ba za a rushe shi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, yan uwa da abokan arziki mutanen ƙasar Niger nan cikin gida da mazauna ƙasashen waje, kamar kullum naku ne Hamisu Sani dan Gazawa, ɗaya daga cikin yan gwagwarmaya kuma wani bangare mawaƙi a ƙasar Niger. Kun ji jawabin da wannan bawan Allah yayi, yana ƙoƙarin dole sai sun ga sun ci gaba da ɓata sunan wannan bawan Allah cewa da tsohon shugaban ƙasar Niger mai girma Alhaji Muhammad Isu, wanda kullum muna faɗa musu da babban murya su yi haƙuri su samu zukatan su ruwan sanyi. Abinda Allah ya riga ya yi ma daraja, ɗan adam ba zai iya zida darajar nan ba. Muhammadu Isu nan da kuke ta magana, Muhammadu Isu, Muhammadu Isu, Muhammadu Isu, wai kullum Muhammadu Isu kuskure ne yake bawan Allah. Kuma abinda da kuke magana wanda kan ƙarya ne, ku dinga hiddo takardu kuna ɗora mutane. Su masu sauraron ku sun fara gane ku yanzu, sun fara gane ku. Kuna magana lokacin Muhammadu Isu ne aka yi kaza aka yi kaza aka sai da wurare, yanzu aka zo aka yi kaza. Ka je ka yi bincike tun 2000 ka bincika ka ji wannan lokacin wake mulki, kuma waye prime minister wannan lokacin. An dauki da kare cewa duk wanda suka sayi hili wannan wuri kar a bar su gina. Kenan tun lokacin ashe an sai da wasu wurare wannan wurare. Kuma ka bincika ka ji lokacin Muhammadu Isu an ce za a rushe wurare, sai aka ce mi a yi haƙuri wanda suka riga suka gina a killace dai bakin wurin, kar a bari a ci gaba da ginawa. Ka bincika tun wani lokaci aka saida. Sa'an ina son ku san wani abu, Muhammadu Isu ya yi mulki shekara 10 nan Nijar, kuma cikin jam'iyyar shi lokacin da ake siyasa, yanzu ba mu kama sunan farti. Sa'an ya sabka wanda ya gaje shi Muhammadu Bazum ya zo ya hawo shekara 2. Wannan hili da ake magana cewar an saida nan cikin babban birnin Niamey yake. Ka je ka bincika tarihi tun da Muhammad Isu ya hau mulki shekara 10, yaske akwai mai guda da ke hannun jam'iyyar PDS tarayya. Cikin mutanen Muhammad Isu, cikin mutanen fartin shi, ka bincika ka je akwai mai guda da ke hannunsu. Tun da Muhammad Isu ya hau mulki har ya gama shekara 10, babu mai guda da ke hannun fartin shi. Bazum ya zo har ya gama shekara 2, Allah ya kawo wannan lamari ya zo faru, babu mai guda da ke hannun jam'iyyar PDS tarayya. Sa'annan kuma dukkan mutanen da aka rushe mai hilaye, ka je su hiddo maka takardunsu na hilaye, kaga babu, akwai takardar da babu sa hannun mayar, kaga a nuna maka babu takarda guda da mai akca da babu sa hannun mayar. Kun taba ganin an ɗauki hili an gina shi mai riba ta sani ba? Dan Allah dan Annabi, hasada da kiyayya su bar sa muna makancewa muna faɗa abin da ba shi bane ba. Ya kamata ku sani Muhammad Isu da musamman mutanen cikin ƙwaryar birnin Niamey ku yi haƙuri. Ya kamata wannan mutumin in ba ku gode mishi ba, ku bar ɓata shi hakan. Ya kamata mutanen da ke cikin jihar Niamey in ba ku gode ma Alhaji Muhammad Isu ba, ku bar ɓatanci a gare shi. Saboda wallahi Muhammad Isu shi ke bin ku bashi. Mutanen Niamey Muhammad Isu shi ke bin ku bashi, ya muku riga, ya muku wando, ya muku walla, har ya samu ku gilas da agogo. Saboda duniya ta san shi ne ba ku so. Tun ka hanyar zo mulki ba ku san shi, amma da Allah ya bashi mulki ya ce yana ƙoƙarin ya ga ya haɗa kawunan mutanen ƙasar Nijar, bai nuna muku bambanci ba. Hasali in ya ga mutum na so ya nuna bambanci, yana ƙoƙari ya ga ya yaƙi mutumin nan, bai son ya ga ana nuna bambanci. Cikin ayyukan da Muhammadu Isu ya yi a nan ƙasar Nijar, kusan kashi 50 ko kuma kashi 40 cikin 100 cikin Niamey ya yi su. Ku je ku ɗauko hoton birnin Niamey na 2009 ko 2008 ko 2010, ku ɗauko mana Niamey ta yanzu. Da Allah da Annabi mutane mu ji tsoron Allah. Alhaji Muhammad Isu ko kuna so ko ba ku so, ya kai wurin da za a yabe shi, ko ku zage mu ko ku yabe mu, wallahi summa tallahi ko za ku kama muku daure mu sai mun ga muku Muhammad Isu namiji ne, kuma yayi abin da babu wanda ya shi a Nijar, ba mu san me gaba za ta yi ba.
ya yi abin da babu wanda ya yi shi a Nijar, ya zo ya yi abubuwa na ban mamaki, ya sabunta ƙasar nan. An sa lokacin Muhammad Isu da jama'a suka samu cikin wani mai yake cewa abin da suke, an yi abubuwa da dama ka hanzo Muhammad Isu, talauci ya dabai bai ƙasar da sauransu, za ku shi abubuwa sun warware, birane sun tashi. Ku je ku duba ga department da suka tashi, ku je ku duba ga da aka kawo hanyoyi cikin ƙasar Nijar. Jama'a mu tsoron Allah. Ina kira da babban murya zuwa gare ku mutanen da suka yi mulki lokaci guda da Alhaji Muhammad Isu, wallahi ku yi tsoron Allah. Babu daɗi, ba ku so muna gaya muku, sai mun gaya muku wallahi ku yi tsoron Allah. In aka hito ana ɓata wannan bawan Allah, ku hito ku gaya mutane abin da kuka sani. Yanzu ana magana cewa shi sai da wannan wuri, lokacin shi mutane suka sai da wannan wuri, ku gaya